Sabuwar ƙungiyar haɗin kai da jaruman Kannywood suka buɗe mai suna Satin wajen tallafawa jama'a musamman marayu da kuma marasa ƙarfi. Yadda har mutane da dama musamman a shafin TikTok suke bayyana cewa ƙungiyar tana da alaƙa da siyasa kamar yadda ake tunanin zaɓe yana zuwa nan gaba. A wani ɓangaren kuma wani matashi ya cikakken bayani akan rikicin ƙasar Ukraine da kuma Rasha kamar yadda abubuwan ya ritsa da musulmi ake ta kisa da kuma abubuwan da ba su dace ba a ƙasar. Sai dai a cikin bidiyon da suke wallafawa a kafar sada zumunta da kuma abubuwan da suke na taimakon jama'a sun bayyana cewa ƙungiyar ba ta tattare da wani ɗan siyasa ko guda ɗaya wanda zai tsaya domin takara akan wannan ƙungiya. Yanzu za mu nuna muku wata bidiyon su bayan sun je gidan marayu yadda suka tallafa mutane da dama a wannan gida na marayu. Amma kafin mu kai ga kallon bidiyon nasu, za mu so idan wannan shine karan farko a wannan tashar, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi. Ga bidiyon jaruman Kannywood na ƙungiyar Satin sai ku kalla a lokacin da suka je gidan marayu.